Ango ka sha kanshi. Ango amarya. Ango da amarya. Ango da amarya. Lokaci ya kai. Sosai. Lokaci. Allah ya bada zaman lafiya. Aure ne hankuri ne. Hankuri ya kamata yi sosai domin ita na mace ne. Duk yanda aka yi ta maka abin da baka so. Amma sai ka yi hankuri. Ka gane. Haka nan ne sannu wata rana sai ka ga an dace. Sa hankuri yawa. Ko me ka ga? Haka nan ne amarya kuma kina ji ki zama dacin ki. Abin da mijin ke bai so ka ki mai. Abin da yake yana so ki mai. Aure shida. Kina ji na? Bai zama ku lafiya. Allah bai ku tare. Amin so. Ango ka sha ƙarshi. Za mu ku hanya. To ba matsala. To bari ka kawo. To amarya. To zama lafiya. Assalamu alaikum. Amarya ba ki laifi. Ko kin sai mace gida? Wai wa kike zo ki kashe gidanmu ne? Amarya. Ko kai me yake ne? Yau ba ranar kuka bane. Yau ranar farin ciki ne. Ko kina da kuka shiriki na murna. Abun da kin fito min da shi a gidan ku kenan. Ya Amarya. Ba ka gane su. Ban gane su ba. Dan ban da irin fulunan ga cikin fuluna na. Na farko. Mi na farko yayi. Wai gari zai biya min kuɗi aure. Ya bar duniya. Ya mutu. To shi na biyun ba. Na biyu. Bayan na daki shi ma ya mutu. Na uku. Mi na uku kuma yayi. Daren da za ka yi shi ma ya bar duniya. Ni da na fudu.